ne malam ka kalli naka, ka taka naka da shi za ka hangiwa ne. To al'umma kowa dai ya hangi nasa, masu samu ne a zuwa gyara. Laifi tudu ne malam ka kalli naka, ka taka naka da shi za ka hangiwa ne. To al'umma kowa dai ya hangi nasa, masu samu ne a zuwa gyara. Ya bismillah ilahi bari tabara, sunanka ne farko mai yawan dabara, kuma idan zanyo sai da kai tabara. Ya rabbi da famin baitika nasara, ga wasu na yaya katangar makota, ayo gini ai yaɓe su zo su fata, su boye nasu ginin ma da ya kasanta, su fata ginin ma da ya nasu tsafta. Kai laifi su bayyana su boye nasu, sun ga kado sosai su gauda kansu. Ya Allah ka tsare mu da shirkansu. Laifi tudu ne malam ka kalli naka, ka taka naka da shi za ka hangiwa ne. To al'umma kowa ne ya hangi nasa, masu samu ne a munafiki ba shi da daɗin abota, ko da a ce kullum saka ba shi kyauta, burinsa shi ne kai magana ya ji ta, ko da sirri ce za ya fallasa ta. Munafiki zama da kai matsala babba, duk wanda ya tallasa ba za ya kara ba, domin da ko ya kara ba zai gari ba, in ko ya kara bai san da bangaren ba. Burinsa shi ne kai kuskure na laifi, ya bayyana dan jama'a su dinga yarfi, ya boyana shi da ya dalmana ka laifi. Laifi tudu ne malam ka kalli naka, ka taka naka da shi za ka hangiwa ne. To al'umma kowa ne ya hangi nasa, masu samu ne a munafiki abin gudu abin tsoro ne, idan ya ganka ya soka da nuna ƙauna ne, idan ka tashi ya kushe ka sana'a tai ne. Munafiki ka yi kari ya mai da shi sharri, ka yi kure ya ji daɗi ya yaɗa labari, domin shiga tarko na shi ya wuce ɗauri. Munafiki da kai ake yaɗa barna, da kai da wane za na tona, amma hakan ba ya kala iri da halina, domin da na san irin hakan yake saka barna, tun da na san hakan ba za na dau halin ba. Laifi tudu ne malam ka kalli naka, ka taka naka da shi za ka hangiwa ne. To al'umma kowa dai ya hangi nasa, masu samu ne a gyara.